tunda kaga Allah ya sa mun je mu an yi sunan sun gama iya gwaje-gwajen sun tabbatar mana da ɗa namiji zan haihu. In Allah ya sa na haihu cikin ƙoshin rai da lafiya kaga sai a sa mai sunan babana. Ha ba uwar gida, ai jinki kawai nake. Ban san ba dai ko a gaban Allah ya kawo sai a yi wa baban ɗa na biyu ko na uku. Amma dai wannan kan na riga na mai suna. Sai dai ki haƙuri gaskiya ba zai yi ba. Da yanzu haka ke maganar da ake ma mamar sarki ne ki. Na riga na yi wa yaron nan takwara Alhaji sarkin samarin ikko. Ke yanzu mamar sarki ne. Kai gaskiya ba zai yi ba. Ko ki so dai sunan da zan sa wannan. Gaskiya ba zai yi ba. Wallahi ba zai yi ba. Ai kai ka san wani sarkin samarin ikko. Ni wallahi ba zai taba yayu ba. Wa mahaifina za a sa sunan ɗa. Aha. Kuma kai ake ji. Kai ka san wahalan da na sha kuwa? Gaskiya sunan mahaifina za a sa wa ɗan nan. Oke ba zai yi wa ma. Ba zai yi ba. Zaki min rashin kunya ne ke. Ai ba maganar rashin kunya bane gaskiya na ga. Ina faɗan magana kina cewa ba zai yi ba. Dan nan ba ɗana bane ka. In ɗan ka dai fa ni ma ai ɗana ne. Kar ki bata min rai. Yanzu dai kai ka sani kuma wallahi sunan mahaifina za a sa wa ɗan nan. Zaki min rashin kunya ne? Cikin wata nawa ne? Zaki min rashin kunya ne? Wahalan da ni ban sha wahala ba. Kai ka sani. Zaki min rashin kunya ne? Ke ashe da baki da murjani zaki wa rashin kunya? Ni ki ne ni kike ga wannan magana? An mare ki. Ni zaki wa rashin kunya? Wannan yarinyan wai mu je asibiti mu dawo. Ka san Alhaji sarkin samarin iko. Na matasa kuma na ko yawwa to ai takwara yanzu takwara da mai wannan da ka kalla ta asibiti muka dawo. Likita ya gama gwada-gwadansa tsaf namiji ne aihuwa yau ko gobe. To ni kuma na ga ba wanda ya dace na yi wa takwara illa Alhaji sarkin samarin iko. Daga wani asibiti kuke yanzu? Asibitin mai zare. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. To anan ma asibitin sa ne. A haba. Shi asibitin na yawa nan asibitin magani kyauta. To kin ji ko? Karban haihuwa kyauta. Kin ji ko? Tiyata kyauta. Kin ji ko? Ha ba malam. Ai sarkin samarin iko. Ha ba. Kan kenan. To ai kai ina ga iya wannan ma ka sani ai. Ina bayan gidan mu can layin Bala mai kwalta. Layin Bala mai kwalta. Yawwa ba akwai famfunan ruwa ba? Akwai famfunan. Kaga shi yayi wannan famfon. Kin ji ko? Gado kwanciya a gado ma kyauta. Kin ji ko? Maganin ciwon kai kyauta. Maganin Haba. Me sunan cutar da ta damu mutanen nan coronavirus. COVID-19. Maganin Ebola virus kai kankat kenan. Haba abun ya ban mamaki. Na je nan ki tike da asibitin nan ba a karbi kuɗi ba. Aka je aka yi mata gwadi ba a karbi kuɗi ba. Muka zo za mu tafi ba a ce in kawo kuɗi ba. Abun zai ban mamaki. Barin ta gaita ma bancin. Na sabon titi da aka yi a Bagadaza. Ok wannan titin Bagadaza da ya shigo. Shi gwamna kuka aka yi wannan titin. To ai ne ma yar Bagadaza ce. A to alhamdulillah tunda dai shi yayi wannan titin. Alhamdulillah tunda mutumin haka yake a gaskiya to mutumin adali ne gaskiyar magana. Gaskiya to mai gida na yadda a mai tukwaran nan. Abin da yake ga mi. Amin. Ha ba ai shi yasa nake son ki. Da na yi ne yi miki kishi amma ni da ke mai raba mu sai Allah mu je mu wuce gida yawa na gode sosai Allah ya tsare Allah ya saka da neri insha Allah yawa samari a dangare ga fitilar gari kun zama alkai kuna san al'umma ba